abin da ya shafi a shi ƙaro a yi haƙuri, kar a ce na kore mana maganin mu na asibiti na zamani. Har ga Allah, idan akwai likita a nan, akwai maganin da ake ba mata a asibiti mai suna mycotin cream, yana da kyau. Akwai irin canastin cream, in ka da irin su antibiotics, akwai irin su augmentin. Idan dai mace tana fama da toilet infection da ya hana ta aihuwa, an je an yi abdominal USS, ga farin ruwa, ga ƙuraje, ga waye, idan tana amfani da wannan maganin zai lafa amma zai dawo, amma da izinin Allah ban da ƙaro. Idan ka sayi kwano, ka sayo matarka kwano sai ta daka shi, garin ta tafasa garin da ruwa, a samu wani kwantena a ajiye shi, ka ce wa matarka don Allah karki na tsarki da ruwan sanyi ba tare da wannan ƙaron ba. Akwai wata buta 'yar ƙarama